Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato tutar Arewa. Idan wannan ne zuwan ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Insha Allah za mu kawo muku magungunan da za a iya amfani da su domin samun waraka ga ciwon sikila. Sai ku kasance tare da mu domin jin waɗannan hanyoyin. Bismillahirrahmanirrahim. Ciwon sikila ciwo ne da kowa ya sani baya buƙatar dogon turanci. Mun yi shawarar bayar da wannan taimako ne ganin yadda mutane da daman gaske ke fama da cutar. Insha Allahu, idan har kuka jarraba ɗaya daga cikin waɗannan maganin, da ikon Allah za a samu waraka. Domin kuwa Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da maganinta. Da farko abin da mutum zai yi shine zai samu ganyen zogale, sai kuma ya samu ganyen ugu, sai a haɗa su guri ɗaya, amma kuma ganyen ugun ɗin ya fi yawa, sai a markaɗe su. Idan aka markaɗe su sai a samu kofi mai kyau a tace a zuba. Sannan a samu garin habbatus sauda cokali 2. A yi boiling nashi da ruwa kofi ɗaya, ma'ana a dafa shi da ruwa kofi ɗaya. Idan ya tafasa, a sauke a bari ya huce kaɗan. Sai a haɗa shi da wancan maganin da aka yi blending wuri ɗaya. A samu zuma a haɗa su. Sai a rinka shan maganin cokali 3 da safe, 3 da rana, 3 da yamma. A saka a cikin firiji na kwanaki haka saboda kar ya lalace. Amma kuma kar ya wuce na kwana ɗaya. Ya zama na yau za ka sha cokali 3 safe, 3 rana, 3 dare. Gobe ma sai a sha ya ƙare kenan sai a ƙara dafa wani. A yi hakan a lokaci kaɗan za a warke da izinin lahi. Insha Allah idan haka yi hakan ba tare da jimawa ba da ikon Allah, idan da rabon warakar a take za a samu mafita. Allah ya ƙara mana lafiya. Kada dai ku manta da share a like, subscribe da ƙararrawa. Mun gode.